ina challenging na mutanen da duk suke cikin wannan sabon yaudara ɗin su zo su kawo mana ayyuka ko aiki guda wanda shi wannan jagoran nasu ya kawo a lokacin ga kan mukamin shekaru 8 da an kai gwamnati ta gabata. Har yanzu ga in akwai mutum guda da zai faɗa mana cewa ga laifi wanda an kai musu su zo shi hodi. Saboda haka magana wai sabon yaudara mu ba mu cikin ta ko ba mu kosan da ita ba. Mu jihar Kebbi mun riga mun yi nisa cikin ta yau. Masu magana su ce wai ana ɗaukar kuɗi gwamna yana ɗaukar su ba yadda ya kamata ba. Shin kuɗin sun ce na al'ummar jihar Kebbi to an ɗauka an ba al'ummar jihar Kebbi to mi Allah ya ciki kuma ba a yi raba da wannan dan za ka gane cewa surutai ne suke yi su ba su da wannan alheri saboda haka ba su ga mai girma gwamna shi na alheri. Idan ka dube ni gani cikin duk appointment din da an kai jihar Kebbi na farko ni ne karami daga cikin su. Sannan in ka duba akwai commissioners waɗanda aka yi matasa ne, akwai advisors waɗanda ya special advisors, akwai senior special assistant, akwai special assistant. Wannan gwamnati tana taya tare da su. So magana wai a ce ba a yi da matasa wannan ba gaskiya bane. Ko ina ce za ka ga matasa da sun biyo shi. Kaga inda bai son matasa bai yi da su a ba su biyate. Amma tsakanin da Allah mutum shi to jihar Kebbi yau shi ce ba aiki ba. Dan adawa ne. Kurkun da ƙaura samu 2023 in Allah ya kai mu 2027 za mu linka mu na kurkun dangane da abin da ya shahara ka tsaro. Duk abin da nake gaya maka ina da hujja akai. Mai girma gwamna ya tayar da brigadier ma gaba ɗaya na sojoji. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya bayar da gudunmawa sosai ga sha'anin tsaro. Kana gani ya raba motoci Hilux ya raba sabbi, aka bayar da babura 21 local government wato local government 21 muke da su babu inda ba a bada kayan aiki ba. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci muna taya ku murna domin kuna kasancewa da gidan talabijin na Saminaka TV. A ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci domin ganin shirye-shiryen masu matukar ilmantarwa, fadakarwa da ma baku nishadi. Da haka muke cewa kofar mu a buɗe take ga duk wanda ke bukatar a tallata mishi hajar shi to zai iya samun gidan talabijin na Saminaka TV, gidan talabijin na al'umma. Sunana Abu Zaidu Abubakar Yari, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi akan abin da ya shafi kafafen sadarwa na zamani. Ni haifafen dan jihar Kebbi ne a cikin karamar hukumar mulki ta birnin Kebbi. Na yi primary school dina a Waziri Umaru Federal Polytechnic wato State Basic Education School. Bayan nan kuma na yi karatu na gaba da primary school wanda na yi a makaranta sojoji wato Army Day Secondary School. Na kammala bayan nan na ji na National Diploma dita a Lab Science wato Science Laboratory Technology a Waziri Umaru Federal Polytechnic. After kuma na kammala wannan na samu ci gaba inda Allah ya kaddari na je high institution kuma ta Federal University Birnin Kebbi na BSc ina on microbiology. Na kammala service dina kuma a halin yanzu haka ina babban mataimaki ga mai girma gwamnan jihar Kebbi wanda ke baya shawara akan abin da ya shafi kafafen sadarwa na zamani. Ina karewa Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan lokaci har ya bani dama na ziyarci wannan gidan talabijin na Saminaka wanda yake kuma kamin tambaya wadda nake da ahuri nuna wa al'ummar jihar Kebbi ko kuma in sanar da su irin ci gaba wanda wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Karon gwamnati ta kawo. Idan ana magana ayyuka na wannan gwamnati abu ne wanda yake buɗe ba abu ne wanda a dunkule ba. Yau duk wanda yake jihar Kebbi ya ga irin ci gaban da aka samu ga wannan jiha a ƙarƙashin jagoranci na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Zan iya gaya maka cewa ni shaida nake saboda duk abin da zan faɗi ina da hujja akai ne kuma ina shaida ce. Na je na gani duk inda mai girma gwamna ya aiki na gani ba ɗauko akai a turayen ba, ni zan je da kaina in je in ga aikin nan kuma in nuna wa al'ummar jihar Kebbi. Duk wanda yake bibiyar kafar sadarwa page ɗina na Facebook da sauran handles ɗinmu na Instagram, WhatsApp shina ganin da Snapchat shina ganin irin activities ɗin da muke kawowa na wannan gwamnati kama da abin da ya shafi harkar tituna wanda yake mun ga jihar Kebbi inda aka fito ai ba haka take ba, babban birnin jiha ma karan kanshi mai girma gwamnan jihar Kebbi duk tituna da muke da sunan birnin Kebbi babban birni ya gyara su an kawata su kuma an samu su solar street. Yanzu ga daga cikin cigaban da muka samu idan kai shekara biyu ko in ce kasa ga shekara biyu baka jihar Kebbi yau ka shigo zaka tabbatar da cewa an samu wannan cigaba. Kana ma iya ka bace karshen ta sai ka bincike wani wanda zai gwada maka inda zaka je. So wannan yana daga cikin cigaba wanda wannan gwamnati ta kawo saboda an samu cigaban ba samu wannan cigaba ba da ba da za a yi ka shigo jihar Kebbi kaga ta canza maka. Amma bisa taimakon ubangiji da kuma samun shugaba wanda muka yi yau jihar Kebbi da wanda ya shigo ya ga irin cigaban da aka samu na tituna da mai girma gwamnan jihar Kebbi yayi. An shimfiɗa kwaltunoni kwalta ga sunan, an sa sola an sa interlock ga tsakiyar titi wanda yake jihar Kebbi dai halin da ake ciki yanzu babban birnin jiha
in ka shigo ka tabbatar da cewa ba a himu ba ga sauran jihohi. Mai girma gwamna muna ƙara godiya da irin wannan kokari da yake yi na kawo al'ummar jihar Kebbi ci gaba, wanda yake dama mun san zuciyar shi tun kan ya zo gwamna ya yi ta roƙon Allah ubangiji ya kawo wanda zai sa ya gyara jihar Kebbi. Ashe wannan addu'ar da ya yi shine wanda Allah zai kawo, kuma muna ƙara wa Allah guda da ya bamu ƙauren gwandu. Haka zalika kuma idan ka duba ta bangare muna da babbar sakatariya nan bypass. Wannan sakatariya tana gaya maka akalla gabaki ɗaya ma'aikatan da muke da su faɗin jihar Kebbi an kammala wannan sakatariya yanzu gabaki ɗaya an gama ta, an sa furnitures komi an gama. Waɗannan ma'aikatan da muke da su kowa zai koma wannan ma'aikatar. Wannan ci gaba ne saboda idan aiki ya taso za ka ga yanzu ga wagga ministry tana wannan wuri, wagga tana wata shiya, wani lokacin ma in ka bincike wata ministry baka sani ba sai an gwada ma. Amma yau wannan ci gaba da mai girma gwamnatin jihar Kebbi kawo na yin wagga babbar secretariat din, state secretariat ce ba ko federal ba, state ce. Da ka tashi duk ministry din da kake nema da ka je wannan wuri tana nan ciki, kuma akwai alamu waɗanda za a yi ko in ce an riga da an yi su, wanda in ka je wannan wurin ba tare da ka tambayi kowa ba za ka ga inda wurin da za a alamin ɗinka cewa direct in ka je sai wannan ministry. Wannan ci gaba ne. Haka zalika idan ka dubi sabuwar tasha ɗinmu, wannan sabuwar tasha ɗaya a hali yanzu haka ita ma mai girma gwamnan jihar Kebbi kahin ya hau mulki ya ba da tabbaci ga waɗanda ke kasuwanci wannan bangare cewa in Allah ya da idan ya zama gwamna wannan tasha ɗaya za a yi ta. So yau in ka je tasha za ka gani an kammala ta, ita ma an gyara ta, an sa mata sola. Wannan tasha ɗaya zan ce maka in kana bako kana cewa ma hilin jirgi ne, saboda wuri ne an shehida kwalta, an yi office na ma'aikata, an yi wurin parking na motoci da kuma su karan kansu passengers inda za su zauna. Most especially yanzu ga lokacin damana, to ko da mi dare kai ko hadari ya taso ana ruwa babu matsala, akwai inda za ku shiga ku zauna ku jira lokacin da mota za ta cika ku shiga ku tafi zuwa yanzu za ku je. Wannan ba karamin ci gaba ne, saboda a jihar Kebbi ba mu taɓa samun wannan damar ba sai wannan lokaci, kuma muna bugun gaba da cewa ko sauran jihohi ba su yi mu ba. Wannan abubuwan da lissafa maka a jihar Kebbi mun yi dace da samun su, domin idan ka je wasu jihohi za ka ga babu waɗannan abubuwa, ko da akwai su to ba irin namuna ba. Kafin mai girma gwamnan jihar Kebbi ya zo, wannan hilin jirgi da muke da shi na Amursa an kulle shi saboda wasu 'yan matsaloli da kuma wasu ƙa'idodi da ake so a cika. Idan ka duba aiki hajji da aka yi bara an buɗe wannan hilin jirgi bisa jajircewa ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya yi tsaye tabbatar da cewa an cika duk wasu matakai wanda zai sa a buɗe wannan hilin jirgi domin al'ummar jihar Kebbi su amfana, ba tare da ka tashi ta sai ka je Sokoto za ka shiga jirgi ba, ko kuma wani ƙarshen ta ma in bai samu jirgin ba ma Sokoto sai dai ya buga mota shi hau hanya ya bi hanya ta zuwa Abuja. To amma saboda kishi da kuma jajircewa ta mai girma gwamna ya tabbatar da cewa wannan hilin jirgi an buɗe shi, duk wasu ka'idodi da ake bukata da kuma wasu basuka ya tabbatar da cewa an biya su. A bara alhazama da suka tashi, ko in ce kahin bara, duk wanda ya tashi mahajjacin nan jihar Kebbi Sokoto ya tashi. Amma bara cikin iko Allah daga jirgin mu na farko har na ƙarshe direct daga nan suka tashi sai a Madina, kuma da za su dawo direct daga can kuma Jidda sai nan a birnin Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sa an gina wurin shan mai na jirgi wanda yake ga arewacin Najeriya ma da wahala ka ce ka samu airport wanda adda gidan mai wanda jirgin sama zai zo ya sha mai ya tashi, wanda ko hanya jirgin sama ya biyo kina bukatar ya sha mai, shi na ya sauka yanzu hilin jirgin ga namu na Ambursa ya sha mai sannan ya wuce. Wannan ba karamin ci gaba ne. Saboda haka a koda shi yasa muke nuna al'umma jihar Kebbi cewa in dai ana magana ta ayyuka sai dai mutum shi hito shi nuna adawa, kuma ko adawa wadda ba ta da kai, kuma adawa wadda ake ido ruhe. Amma tsakanin da Allah mutum shi to jihar Kebbi yau shi ce ba aiki ba, mun san wannan hudu ne dan adawa ne, adawan ma wadda bata ma halatta ga harkar siyasa ba, saboda dan siyasa in ya aiki ka hudu ya aiki, in akwai korafi wani wuri ka ba da shawara, shi abin da muka sani. Amma a ce ba ai komi ba, kai da jin wannan magana ka san ba gaskiya bane. Ina alfahari da wannan abu, muna godiya kuma da mai girma gwamna saboda matashi nake nan gani, ina daga cikin appointment wanda mai girma gwamna ya ba su a nan farko jihar Kebbi. Idan ka duba ko shi karan kai ne matasa, inda muna da kishin junanmu
ya kamata a yaba mai girma gwamna kuma a jinjina mishi. Idan ka dube ni gani cikin duk appointment din da an kai jihar Kebbi na farko ni ne karami daga cikin su, kuma sunana yana cikin waɗannan na farkon da aka yi. So iya mutunta mai girma gwamna ya mutunta matasa. Sannan in ka duba akwai commissioners waɗanda aka yi matasa ne, amma zai iya kawo maka kaɗan daga cikin su. Akwai commissioner na wannan na kuda urban development wato Hayatu Bawa, akwai commissioner na budget and economic planning matashi ne, akwai justice commissioner of justice Jared Marshall matasa ne, akwai commissioner wanda mai girma gwamnatin jihar Kebbi yayi matasa, wanda yake kuma mun tabbatar da cewa in ana magana ta matasa jihar Kebbi wannan mutane mun san matasa ne, kuma suna cikin state executive council na mai girma gwamna, waɗanda duk abin da za a yi tare da su ake yi. Akwai advisors waɗanda ya special advisors, akwai senior special assistant, akwai special assistant, wannan gwamnati tana taya tare da su. Kuma bayan su akwai mukamai da yawa waɗanda wannan gwamnati ta yi tabba matasa dama, board members din da an kai akwai su ma matasa an kasa. So magana wai a ce ba a yi da matasa, wannan gaskiya ina cewa wannan ba gaskiya bane. To alhamdulillah wannan kuma tambayar da kai, shi alheri ka san cikin jinin mutum shike, kuma zuciya ce. Wanda duk ya san mai girma gwamna wato kuma da tunasa irin kauran gwandu tun kafin Allah shi kai shi ga wanga matsayi shekara da shekaru, wala duk zaka je yayi alheri. In kana tunanin shi baka naira 5 ko naira 10, za ka ga ya dauko naira 20,000 ko 50,000 shi baka su. In kana tunanin ka je wurin kaura shi baka naira 10,000 sai ga baka 100 ko 200. Zai baka wani karamin misali. Akwai lokacin da na je wani kauye na ci karo da wani dattijo, wani bawan Allah, mun je muna hira da mutanen garin, sai ni ga dattijo ne yana daga hannun shi. Muna tare da commissioner of finance, ya ga dattijo yana daga hannu, sai an ka ce baba ka bari daga hannunka, sai ya ce a bari baba ya tashi magana ce, ba su bai san me yake son shi hodi ba. Sai ya ce ɗiyana ina hada muku, ni sai dai in hada muku alherin kaura. Ya ce shekara 10 da sun kauce baya ban san kaura ba, ban san shi ba, amma na haɗu da shi ɗaya ni je na gashe shi ban naira 100,000. Shekara 10 da sun kaucewa nika faɗa ma, tun kafin kaura shi ma gwamnati na nika faɗa maka yanzu. To in ka duba shekaru 10 da sun kauce da yanzu 100,000 nawa ta hala. Sannan kuma wannan abu da kake magana, idan mun ka dubi lokaci kowa su caccanza sun sauya, kuɗi suna rage daraja. Saboda haka yau in zaka ba mutum abu ka taimake shi, to ka bashi abin da kasancewa zai yi lalura ta har shi taimaka ma wani. Shine abin da mai girma gwamnati yake umar da shi ko yaushe, idan zai yi ma abu bai jin bakin cikin cire wannan abu shi baka, wanda ya san cewa abin nan komi madakukancin ka in ya baka wannan abu sai an sai ya baka shi, saboda sai ka yi lalurar ka har ka taimaka ma wani. Shi yasa ko da yaushe alherin nashi ga hili yake, yana jin bakin ciki shi hita da kuɗi cikin jiki ne ya dawo shi same shi ya ji akwai kuɗi cikin jikin shi. So alheri ne nashi, kuma ba a yi raba da wannan abin. Tun kafin hawa gwamna yake na alheri, balantana kuma yanzu da yake gwamna duke ga ta al'umma ce. Shin mi zai hana ɗauki duke kuma a ba al'umma ita? Masu magana su ce wai ana ɗauka kuɗi, gwamna yana ɗauka su ba yadda ya kamata ba. Shin kuɗin sun ce na al'umma jihar Kebbi ne, kuma mun san na al'umma jihar Kebbi ne, to an ɗauka an ba al'umma jihar Kebbi, to mi Allah ya ciki? Nan za ka gane cewa surutai ne suke yi, su ba su da wannan alheri, saboda haka ba su ga mai girma gwamna shi na alheri. Wannan alherin kuma ba za a bar shi ba, ko mu da muke ɗaya na shi ba za mu bar alheri ba, kuma Allah su wannan harawa ta. Ai in ka ji an ci sabon ta ba ko hara ta ba kenan. Sannan koyon ta na za a yi. Mu jihar Kebbi mun riga mun yi nisa cikin ta mu, saboda haka duk wata taya da za a ɗauko yanzu na za a yin koyon ta, kai ba ko hara ta ba, dan mun ba mu ko san da ita ba. Waɗanda da suke jagorori na sabon tahiya da aka magana mun ɗauke ta sabon yaudara. Mutum na kuke tare da shi ya samu dama shekaru 8 da sun ka wuce baya, wanda yake yana da ƙololuwar dama ko a cikin ministocin da an ka yi. Shi na damar da zai kawo mana abubuwan ci gaba ga jihar Kebbi, amma ba a kawo mana su ba. Ina challenging na mutanen da duk suke cikin wannan sabon yaudara ɗin su zo su kawo mana ayyuka ko aiki guda wanda shi wannan jagoran nasu ya kawo a lokacin da yake ga kan mukamin shekaru 8 da an kai gwamnati ta gabata. Ba mu gani ba. Sannan an zo an kawo gwamnati har yanzu ga in akwai mutum guda da zai faɗa mana cewa ga laihi wanda an kai musu shi zo shi hodi, babu shi. Mai girma gwamna koyaushe shina magana cewa a zo a haɗa kai
da wanda an kai siyasa ga da shi an ka ci zabe da wanda bai ciki a zo a haɗa hannu domin a kawo al'ummar jihar Kebbi ci gaba. Saboda haka magana wai sabuwar yaudara mu ba mu cikin ta ko ba mu kosan da ita ba, kuma yaudara ce an ka zo da ita domin duk wanda ya ce yana son ka bai kamata ya tashi kyale ka ba sai lokacin da yake da bukata da kai sannan ya zo ya ci kuma lokacin yake da bukata da kai. Kenan in ma ya samu abin da yake bukata zai kuma kyale ka shi ta hati. Saboda haka muna kira da mutanen mu al'ummar jihar Kebbi, wannan abu da ake taso aka so a zo da shi salon yaudara ne. Kada kowa shi rude mu. Wannan gwamnati mun ga irin alherin da ta to da shi da irin ayyukan da ta to da su. Muna kira ga al'ummar mu cewa a ƙara bayar da goyon baya ga wannan gwamnati ta Nasir Idris Kauran Gwandu domin ƙara samun ci gaba ga al'ummar jihar Kebbi da kuma jihar Bauchi. Wannan daga yatsa biyun da kike gani alama ce wadda al'ummar jihar Kebbi suka nuna da cewa muna da buƙatar mai girma gwamnatin jihar Kebbi shi zawo second term. Shi a dalilin yasa ba shi daga yatsa mu mun ka daga yatsa biyu cewa mun yarda mu amince mai girma gwamna shi dawo second term domin shi shekaru 8 saboda jihar Kebbi a ƙara samun ayyuka na alheri gare ta. Mai girma gwamna ya dogara ga ubangiji ne Allah, shi yake bada mulki, inda aka fito ma ai bai koyi so ya takarar ba, kuma ba ko takarar gwamna din ya so shi ba, amma cikin iko Allah ya bashi dama ya sa shi ne a gwamnan jihar Kebbi. Saboda haka ko yanzu wannan ya tsami da haka daga bi iznillahi Allah ga abin da a zuciya ta kuma ga abin da a zuciya al'ummar jihar Kebbi ga kaura, kuma insha Allah zai dawo second term domin ya daura ga ayyukan da yake muna ci gaba. Zaben 2027 muna roƙo Allah subhanahu wataala ya nuna mana lokaci lahiya. Mu irin ayyukan da muka gani a jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi shaida ne kuma su amsa ce, domin me irin taimako wanda mai girma gwamnati ya muna ba mu ce ba, amma dai da wahala a samu gwamnati ta bude hannuwanta an ka taimaki mutane kamar irin wannan gwamnati ta Nasir Idris Kauran Gwandu. Za ka ga mutane da yawa ga su matasa, wasu an yi musu special assistant. Mai girma gwamnati bai kun san da kai ba, amma ya haɗu da kai zai sa a baka appointment ba dan komi ba saboda taimako. Domin me wani kila daga lokacin ba zai ƙara ganin mai girma gwamnati ba, amma dai yayi mai hanya wadda akalla wata duk ya sai yana samun wani abu da zai taimaki kanshi kuma ya taimaki iyayen shi. Wannan kamar yadda na faɗa maka Allah ya nuna mana lokaci shi zai determine. Amma ko yanzu ga irin yadda matasan mu suka hito da kuma irin yadda ake bada tallafi ga harkar sana'o'i na mata da kuma koya mata sana'a, mun shirya tsaf, kuma in Allah so ya da ƙur'un da ƙaura samu 2023 in Allah ya kai mu 2027 za mu linka mu nan ƙur'u. Saboda mutum ne mai cika alƙawari. A lokacin da ba kawo gwamnati ba ya haɗa matasa cewa wannan gwamnati ta matasa ce, kuma har yanzu shi na haɗa wannan magana cewa wannan gwamnati matasa ta kuta. Akan haka yana yasa koyo shi yana tare da matasa. Idan ka duba ha gani yau mai girma gwamna yana cikin gari duk inda ya tafi ka duba ba shi za ka ga matasa da yawa sun biyo shi, ko ina ce za ka ga matasa da yawa sun biyo shi. Kaga inda bai son matasa bai yi da su da ba su biya te. Saboda haka wannan gwamnati ta matasa ce, kamar yadda na faɗa maka mu ga mu, kuma mu misali ne wanda yake duk wanda ya gane mu ya tabbatar da cewa gwamnatocin da suka gabata ba a yi tare matasa kamar yadda an kai da wannan gwamnati ba. Kauran Gwandu yana son matasa, kuma matasa na cikin zuciyar shi, kuma yana son ya taimaki matasa kamar yadda fara yanzu. Abinda muke roƙo Allah ubangiji ya ƙara bashi dama, kuma ya ƙara mai kariya. Duk wanda bai zo da niyyar alheri cikin zuciya ta ba Allah ya nisanta da shi. Waɗanda duk suke mutane waɗanda an na alheri da masu son ci gaba Allah ya ƙara kusanto mai su tare da shi. Amma tsakanin da Allah wannan gwamnati ta bayar da hankalinta sosai da kuma gudunmuwa dangane da abin da ya shahara ka tsaro. Idan ka dubi yankunan da ake fama da waɗannan matsalolin tsaro inda aka fito, yanzu in ka koma waɗannan yankuna duk kusa abubuwan da suka bari yanzu suna yanzu. Ni nan karan kaina akwai kwanakin baya watanni da suka wuce, duk abin da nake gaya maka ina da hujja akai ne. Harkar tsaro ce nan ƙauyen Auki inda waɗannan lakurawan suka addaba a wannan lokaci. Mai girma gwamna ya tayar da brigadier ma gaba ɗaya na sojoji, ya sa aka gayyato ya zo nan jihar Kebbi, tare da shi muka je da CO da sauran mukarabansu na harkar security. Muka shiga cikin dajin nan tare ni aka je, ko wanda suke magana akan harkar tsaro suke magana cewa jihar Kebbi ba mi da hankali akan harkar tsaro ba. Wallahi na san in sun tsayar da dajin yake ba za su ji ba, amma mun ka je wannan daji kuma Allah ya bada nasara ga waɗannan jami'an tsaro. Waɗannan mutane sun tare da dukiyoyi na al'umman wannan yanki, wato shanu
kuma an ka samu sa'a an ka an so waɗannan shanayen, kuma aka tabbatar da cewa waɗannan mutanen sun yi gaba. Dama ba mutanen cikin jihar Kebbi bane, ko ba nan suke da camp ba. Abinda suke yi, muna boda da sauran jihohi wanda muke makwataka da su, ta nan ne suke samun dama suna shigowa in sun kai abubuwan su, sannan kuma suna da masu basu information. Shi yasa a times ake gani ana samun matsaloli na harkar tsaro, domin mutanen da ake tare da su suke faɗa musu cewa ga jami'an tsaro nan sun shigo, ko kuma ga sunan za su shigo. Saboda haka sai su laɓe, sai sun sai su dawo. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya bayar da gudunmawa sosai ga sha'anin tsaro. Kana gani ya raba motoci Hilux ya raba sabbi, aka raba ga jami'an tsaro. Aka bayar da babura sababbi, an ka bashe su ga jami'an tsaro, ga yan vigilante 21 local government, wato local government 21 muke da su, babu inda ba a bada kayan aiki ba. Yan vigilante mahallin da ake cikin yanzu an ba su bindigogi. Saboda haka mu jihar Kebbi muna godiya ga Allah, saboda in muka dubi sauran jihohi suna da matsalar tsaro da mu, amma mu wannan jihar Kebbi bisa ga jajircewa ta mai girma gwamna, tsaro jihar Kebbi sai dai mu karewa Allah godiya. Kamar da mai girma gwamna muka san shi, ba maƙetaci mutum bane, kowa san shi ya san mutum ne mai taimako. Idan ya baka mukami ba shi kana kuma shi ma kyauta ba, duk saboda dai a samu walwala, kuma ka tabbatar da cewa yayi ma ne saboda kai ma ka taimaki mutane. Akwai waɗanda mun sani an taimake su tsakanin da Allah, amma ba su da niyya su taimake wasu cikin zukatansu, kuma mai girma gwamna ya taimake su, amma in sun ka je ga mai girma gwamna za su nuna cewa su suna taimaka mutane. Alhali ba haka bane. Mu mun sani kuma sun san cewa ba su yi, saboda muna cikin mutane kuma waɗanda suke yaran su ne, suna korafi da su ma karan kansu, sun san kansu ba sai mun haɗi ba. Muna kira gare su yadda mai girma gwamna yake taimaka musu, su ma su tsaya su taimaki, ko da na tare da su din, ba ce sai ka taya wani wuri ba, a'a na tare da kai din ma ka taimake su. In ka taimake su ka rage ma gwamnati wani nauyi, saboda wani bai sai da zai higa mai girma gwamna ba, amma ta dalilin ka wanda mai girma gwamna ya taimaka kai, in ka taimaki wannan zai ji amtamkar mai girma gwamna ya taimake shi. Kira na da su a wannan yaƙi namu ne gabaki ɗaya, mu taimaki junanmu, domin in ka taimaki mutum ko babu komi baka san abinda Allah zai da shi gaba ba. Wataƙila shi ma Allah ya bai wata dama da zai iya taimakon ka ko ya taimaki naka. Saboda haka shi taimako yana daɗi, ko a ce ka yi ko kakka yi, yana da kyau ka san cewa taimako yana da kyau. Saboda in ka taimaki mutum wani alherin da zaka yi mai naira 10, in ka bashi naira 10 ta isa ba zai ta amantawa da kai ba har shi mutu. Saboda lokacin da zaka bashi ita ba tambaya ta kai ba, ka roke shi ba, kai mai wannan alheri zai ji daɗi. Masu fayyace zance su ɗebe ƙarya.